to akwai wata magana wadda ban so na yi ta ba face waɗanda suka bubbugo suka yi min magana a kai, amma wallahi da ban so na yi magana a kai ba. Akwai wata takarda ce wadda shari'a commission ta fitar, ko mu ce Musa Baba Ilele ya fitar. Wannan takardar wallahi ta ban takaici, ta ban dariya. Wallahi ta ban takaici, ta ban dariya. Kun sa me yasa ta ban dariya? Ku ne kuka rubuta za a yi muƙabala, aka sa rana, ya rage washe gari da ayi, kuka ce kun janye. Haka ne? Kuka ce daga baya ta yi a sake shirya muƙabalan. To kuma yanzu ku yi maganar muƙabala ba, sai kuka fito da takarda kuka ce wai an tada hankalin mutane, ƙungiyoyi sun rubuto takardu suna koke akan tada hankalin mutanen Bauchi da aka yi, wai mutanen Bauchi sun tada hankali. A'a, kafin haka ina maganar muƙabala tukunna. Yanzu kun bar muƙabala kenan, kun koma kuma ku da kan kuke so ku zuga mutane. Yanzu kun bar maganar muƙabala. Oh, dama ashe ba muƙabala bace. Kun san abin da na faɗa gaskiya ne. Sai zan ce abin ya ban takeici. Yanzu kenan ba maganar muƙabala. Wai press release aka fitar da ita. Ina maganar muƙabala? Yanzu ba muƙabala kenan? Kenan dama ashe ba muƙabala kuke so a yi ba? To yanzu da kuka ce wai hankalin mutane Bauchi ya tashi, wai hankalin sai tashi? Shine ma ni wannan ne mai ban dariya din. Hankalin waye tashi? Musa Baba Ilele, hankalin waye tashi? Hankalin waye ya tashi? Ka ce wai kungiyoyi groups sun rubuto takarda suna koke cewa an daga mutanen Bauchi hankali. Tama abun bakin ciki baka faɗi ko kungiya ɗaya ba. Baka faɗi kungiya ko ɗaya ba. Idan izala wanne kai kace sun janye. Idan izala tu ne sallama da kai kace sun janye. Yan salafiya kai kace sun je ga audiyon ka. To su suka rubuta a kace kuma kungiyoyi ne, yanzu wani kungiyoyi ne. A cikin maganganun ka wanne da mu dauka. Kai da bakinka gashi audio kake cewa izala sallama ɗaya sun janye, izala sallama biyu sun janye, yan salafiya sun janye. To yanzu wani kungiyoyi ne suka rubuto? Kuma kai da bakin kace wani ne ya buga maka waya da daddare ya gaya maka yi koke, ko ba kai ka faɗa ba? Kuma yanzu ka zo kace kungiyoyi ne? Shi ma mutum ɗaya da kace ya bugo maka baka faɗi sunansa ba. Wallahi mun saba ga shawara, in ka ɗauka ta yi maka amfani, in baka ɗauka ba da ka cutu. Wallahi tallahi wannan faɗan ya fi ƙarfinka. Da yanzu faɗa ne tsakanin ni da shi, yake so ya amfani da damansa na chairman na shari'a commission. Shekara 30 da wuce kai ka san na san maganganun da kake yi akan karantarwa kan dawa, ka san na sani, ba na kula ka. Shekara 30 idan wancan baka ci nasara ba, wallahi yanzu ba za ka ci nasara ba. Shekara 30 kake faɗa da da'awata, na san duk maganganun da kake faɗa kai. Tun tashan babe yana fili kana tare yara, na san abin da kake faɗa. Baka ci nasara a can ba, wallahi yanzu ba za ka ci nasara ba, don ba za ka iya faɗa da Allah ba. Wallahi da'awata wanda zai faɗa da ita, wallahi da Allah zai faɗa. Wallahi ba za ka iya ba, wallahi ba za ka iya ba. Kuma abu na biyu, shi gwamna idan ya barka kana faɗa da ni da sunan shari'a commission, wallahi za ka ɓata masa gwamnati ɓatawa na ƙarshe. Don yanzu faɗa ne tsakanin ni da shi, ya mai da shi shari'a commission don ya amfani da damansa na chairman, yana so ya shigo da gwamnati. Yanzu ka gaya mun a Bauchi State waye hankalinsa ya tashi da kace wai an tada tension a tsakanin wa? A'a, tension ne a tsakanin mutum biyu, da Musa Baba Ilela
ciyaman na shari'a kwamishin da 'yan ɗariƙu abokansa alayi ɗinsa su ne. amma izala sallama ɗaya kai da bakin ka kace sun janye suna tare da ni, izala sallama bai kace sun janye suna tare da Malam Idris, kace 'yan salafiya suna tare da Malam Idris, to suwa suka rage? 'yan ɗariƙu da kai. o ku ne al'umman Bauchi, mu ba al'umma ba ne? ina kira ga gwamna, wallahi in baka cire Mustapha Baba Ilela a wannan guri ba zai tare ma fitina a gwamnatinka. ya ɓoye hikidu da hasada yana amfani da shari'a kwamishin. wannan ka ji da kyau, na gaya maka wannan ka yi hatara da shi. zai jawo ma faɗa da dukkan ahlus sunna na duniya, ba ma na Bauchi ba. na duniya zai jawo maka, ba na Bauchi ba. wannan ina kiranka da buɗaɗɗen murya ce, buɗaɗɗen wasiƙa ka ji. yanzu maganar mukabala ta kare, yana son shigo da jami'an tsaro. ai har ya ce wa ya aika ma dukkan security agencies. to amma constitution bai ba mu daman yin addinin mu ba. su security agencies su ne da su hana mu yin addinin mu, su karya constitution saboda Mustapha Baba Ilela chairman na shari'a. wallahi Mustapha ka kama faɗan da ba za ka iya ba. wallahi tallahi ba za ka iya faɗan nan ba. ka yi kaɗan. shekara 30 kake faɗa da wannan da'awan baka iya ba sai yanzu don an baka yar dama a shari'a kwamishin. yau kai ne, gobe ba kai ne a gurin ba. yanzu kenan ka bar maganar muƙabala ka dawo wajen jami'an tsaro. to ai ka ji kunya. wani abin kunya ne. dama na gaya muku ba makala bane suke da niyan yi ba. kuma kai ne fa da bakin kace siyasa ta shigo. ga audiyon ka na saka kuma gashi a audio kace siyasa ta shiga saboda wai ni APC na goyi baya. oh wato dama faɗan na siyasa ne. yanzu idan gwamna bai kawar da kai ba, in ya goyi bayan ka, to na yadda na siyasa ne. na yadda na siyasa ne. in dai gwamna kaura bai kawar da kai a wannan gurin ba, ya barka ka ci gaba da tada wannan fitina, to faɗan na siyasa ne, kowa ya sani. 'yan ƙungiyar ɗarika kuma suke amfani da damarsu saboda an samu sabani na siyasa, suka shigar da ƙungiyancinsu da ɗarikancinsu da aƙidarsu don su kare, su ga sun kawar da wannan da'awa. wallahi su ma ba za su iya ba. wallahi ba za su iya ba. za su yi ta haushi ne kawai su gaji. su ɗin ma sama da shekara 30 sun yi ba su ci nasara ba, a yanzu ne za su ci? wallahi ƙarya suke yi. wallahi shekara 30 da wuce ba ku ci nasara ba. tun ma kusan lokacin ni kaɗai ne, balle yanzu kuma Idrisu sun ma yi yawa. duk anguwa ka ji akwai Idris Abdulaziz, duk gari in ka ji akwai Idris Abdulaziz, duk ƙasa ma. yanzu ne ku ci nasara? wallahi ƙarya kuke. ko dai ku yi haushin ku gaji. iyakarta kenan, ku yi haushi ku gaji ku bari, amma ba maganar nasara. dan wallahi ba wanda ya taɓa faɗa da Allah ya ci nasara. mu addini muke karewa, sunna muke karewa, aqida muke karewa, tauhidi muke karewa. duk wanda ya ce zai faɗa da mu wallahi zai faɗi, ya ma faɗi. ai wannan ma faɗuwar ce. yanzu ba maganar muƙabala, maganar yanzu jami'an tsaro ne da kuma sharri cewa ƙungiyoyi sun rubuto takarda. kai kace mutum da ya buga maka da daddare ta waya ya gaya maka, mutum ɗaya ne ya zama ƙungiyoyi, mutum ɗaya ma baka faɗi sunansa ba. wallahi Mustapha Baba Ilela ka ji kunya, kuma wallahi ka ɗauki faɗan da ba za ka iya ba. ina baka shawara ka bari kawai. in kana da masoya ko abokai ko ƴan uwa su gaya maka bari, wallahi tallahi ba za ka iya ba. billahi alladhi la ilaha illa kaji na maka rantsuwa, faɗan nan yafi ƙarfinka. ka bar shi kawai, ka sha ruwa ka hutar ma kanka, ka zuba ma Allah idanu. kaji gwamna kuma ya taka maka birki, za ka jawo masa fitina a gwamnatinsa da wata aƙida da ka ɓoye. wallahi wani takarda danganta da dariya ta ban, wallahi ta ban dariya kuma ta ban takeici. wallahi in ba da wanda suka dinga bugo min waya ba, wallahi har daga kasar waje, wanda daga Masar ma ya bugo mini, daga Masar. yace malam kaga takardar nan? to dan masa ƙarya ne ce ban gani ba, nace na gani. me ka bayanta akai? nace to abin da ke ciki a fili yake, ba wani boyo
muƙabala ba za su iya ba za ta yiwu ba. To yanzu bai rage a yi amfani da jami'an tsaro, ko ba ka ba ne? To muna nan muna dako muna sauraro jami'an tsaro su zo su rufe masallacin tunda burinku kenan, su zo su rusa tunda burinku kenan, ni kuma su zo su kama ni tunda burinku kenan. Ai ba ku da wani burin da ya wuce haka, a kama ni a rufe masallaci ko a rusa shi, baya wuce wannan. To bismillah wannan sako ne zuwa ga abin nan.